ta yawanci ce tana son wanda aka sa ya mahimmi a wannan matsala ce ta farko to da aka a lokaci to ai da ta yi mana bayani sai mu canja mata mu samu wani musa to ba wannan matsaloli aka zo kamiti ya ke tuka to lalle wai ni ya kamata mu ci wannan masa sai ne to ni ai abin ya miya na ɗan na rubuta littafi ni na zo na zama shugaban shi kuma zo zama jarumi sai ki gaskiya a bar dai wanda na sadi to amma wanda ya sa sun ya dan hada matsaloli na wajen rashin rike wasan da sauransu ake cewa ni zan fi shi rike a sauransu to amma ni ai na sa a zama an ban ni kafin na cikin tambayoyi to a yanzu ne a kwamitin ma a kan dace ya cewa dan dai sai na yi nace ni zan mutu wajen ne mun gani na kungiya a gaskiya da Allah da ko wasa jaruma daga wajen jarumi da wajen gaskiya da zai yi haka wannan shi ne sai ya sa su yi gaskiya ranar kuma mun zo kokarin kuma muna ɗauka muna da matsala musamman wanda biyu kamar ya ji wannan ranar da ya yi sun yi makaranta lokacin da muka da makarantar tara a wani matsala ce da faru da inda muke fita wasan da muke zuwa wajen yin wasa mun ki yin wasa ba sai ana a ba wannan kuma akwai matsala ita kanta da muka daga ita jami'ar wasa su mai a lokacin tafiya ta yi nisa wasa ɗan nisa su ce ta tafiya domin muka tare da muna tafiya mata cewa idan ta ce za ta tafiya nan gaskiya wasan da zai lalace domin ne idan ta tafi ba mu kai ci gaban da za mu iya sawa wata fuska ba da a kasashen da suka ci gaba ne kasashen turai za mu iya samun wata za mu samu ta fuska ta kamar ita sosai ko da ba ita ba ta amma da aka je ban ba ta haƙuri ta zauna har aka kammala wannan wasa matsaloli ba a rasa ilimi ba kuma dai da sauransu wannan dai a tanki nan daga cikin matsalolin da muke da su a cikin wannan sun koyan wasa da mu sani ba ko suna samun kansu cikin wata matsala yayin gabatar da wani wasa har ko wanda muka tambaya shi ne Abdulkadir wato Shehu Hassan Kano lokacin da Sumayya take nuna maka kiyayya yaya kake ji a ranka wato wani al'amari ne wanda yake dan gajeren lokaci ba zan iya misalta shi ba kuma ba zan iya wani dogon bayani a kansa ba sai dai in ce da farko a duk mutumin da ya kasance yana yin wata harka ta musamman to ko da ba a harka ta wasan kwaikwayo ba ko kuma shirya wani fim harka ta yau da kullum tashi ta gida to sai kasance yana da wani mutum wanda yake suna tare amma shi yana sanya harka da wannan mutum dan kasuwa ne shi a ko kuma idan mai zama ne haka a yi yana da daɗi amma mutum da yana masa wata kiyaya ta musamman ta fito fili abokansa sun sani da uwansa sun sani shi kansa ya sani to an hakika gaskiya ba zai ji daɗi ba to ni irin abubuwan da na ɗauka da kuma ji to har a koda yaushe idan na fito na zo ce gani a cikin wannan wasa na zo wajen Sumayya to gida ina fitowa da nufin cewa zan ji in yi wani abu wanda yake in yi wannan abu ba zai ji daɗi ba kuma watakila abokai na wanda muke harka da su za su yi mun dariya to amma duk da wannan bai sa na damu ba sai dai abin yana raina a cikin zuciyata amma da zuwa kina balle ya fito fili sai dai idan muka zo muka tsaya aka ce an ajiye mana kamera ta ɗaukar hoto to a lokacin zai ji kuma gaba ya fara faruwa saboda wani abu ne zai faru wanda yake duk wanda yake wurin koda bako ne tsaya abin nan dan ba zan manta ba akwai inda muka je zamu yi wani sin da ni da ita Sumayya na zo wurinta da abokina na zo na kawo mata kaya musamman na ba ta wannan kaya ina ganin cewa har abokina yana murna yana ganin cewa ai mun shawo kanta sanin abin da zai faru a wurin tun da yake wasu abubuwa sun faru daga baya sai gaba na ya rinka faruwa kuma akwai mutane da suka zo suna kallon mu suna can baya a zaune suna kallon mu san wannan wasan ba na tabbatar har ga Allah akwai ɗaya daga cikin zuwa ya gudu baki ya ce kai ai yarinyar nan ko ta ki Allah sai ta so wannan yaron saboda ya ga na zo da mota na zo da manyan kaya da kaya masu kyau tsoron da shadda da sauransu na bata to jin wannan ina bada wannan da mutum abin da wancan ya faɗa sai na ce to shikenan gwani ya faɗi saboda shi wannan mutum da ya ce ko ta ki Allah sai ta so ni zai ga wani abu yanzu wanda zai karya masa zuciya sai ko ya gani yana gani sai ce ayya ni na ji shi amma ban tsammanin masu kamar sun ji shi ko wasu mutanen mu hankali yana wurin shi gaba na sai fara to amma sai wani abu kuma ban dariya a wurin wanda ya sa na samu sauki kaɗan sai aboki na ce da ni
abokina tana da wani takalmin da wani takalmin sai ya fara je ka ɗauko mana shi mutum to ina biyu a ɗauko takalmin ne ko ma ɗauko takalmin don sai wani abu ya ban dariya na musamman wanda yake ga bakin cikin wannan abin da ya faru a to na zuciyata sannan kuma ga shi yake a abokina da kuma takalmin da wucin wato dai duk irin kudin da an ba da muke da shi ba za mu bar wannan takalmin ba kenan sai mun ɗauko shi saboda ina ɗauko takalmin nan ina dawowa sai da ta kama ni a wannan yana daga cikin abubuwan da suka sa wani lokaci ina samun ƙarfin gwiwa da musamman saboda na riga na sana inda aka yi abu a nan bai tsaya bai je zuci ba kuma bai je waje ba inda yake wasu sun abin nan to saboda haka ban samu wata damuwa ta musamman ba sai dai damuwa ta kaɗan ta mutanen da suke baƙi da kuma da san wata haka ta wasa ba don muna da mutane da dama wanda yake suna kallon wasa suka ɗauka cewa in an ganka da mace a cikin wannan wasan a gaske mata ka ci to akan wannan ya jawo kafin mu gama fim ko kuma bayan mun gama wannan fim din na samu mutane da suka ce suka rika cewa a ina mutu mai take ne akwai da tare mace ina mutu kame ne su ce a mota da tana da raji to gaskiya na samu matsaloli da dama kuma na ji ba daɗi saboda harka ce wata ke duk mutumin da ya kasance an sa shawuri irin wannan to sai wanda ya dage sai wanda ya kokari ya dage kuma ya san zai iya a idan shi da rata ina bai manta ba da kuma shi marubucin wasa gaba daya akwai mutane da aka tuntuba akan wannan wuri na abdulkadir na musamman wanda mutum zai dauka yayi suka ce su gaskiya ba zai yi ba a dukkan wani ta haka ko kuma a yi musu wani abu musamman a wurin haka to inda Allah ya sa ina da tunanin irin nasu lokacin da muke rasa don wasan nan kafin mu zo ga yinsa to ba na tsammanin ba za a ƙasa ne saboda auren rasa da mun tara mutane an yi rasa da wani ana yi an watsa mun takarda da yake an wata a matsayin kuɗi an watsa mun kayan da na kawo da ne shauran maganganu ne wa'annan wanda yake da adadin su a take a nan suke cewa kai mutum na za ka iya kuwa ko shin me yasa na fito a wannan matsayi ai da an gani an san ba matsayina bane dan ce ba haka bane shi haka wasa duk inda aka saka abin da ake so ka fita kunya kawai a wannan bangaren shine zai nuna cewa kai gwani ne idan wurin ba da tausayi ne ake so to a ga lalle ka ba da tausayi ne in dariya ake so ka ba da dariyar nan idan ana so ka nuna ban tausayi ne to ka nuna cewa ga yadda abin nan ka tafiya kamar da gaske ne to na yi musu wannan bayanin cewa ba wani abu ne sa da tsaya amma ita haka bata gamsu ba ita kawai ai ita bata gamsu ba to dan me na fito a gare ba mutane da yawa za su yi sami wai a kan ne wannan wasa saboda suka ɗauka irin wannan wasa ko wani sketch ne wala abu to ba haka ba ne ba irin ana jawo mutane kudu da mutanen da suke ra'ayinsu a wurin biyu saboda haka faɗakarwa ne mai jama'a ya kamata kuma iyaye su gane shi ne yan wannan akwai waɗanda suke nuna min ɓacin rai a matsayin yanewar mai shekaru da kyautar fito a wannan al'amari ba to sai dai in wani da kansu in ce to ai wannan abu so nake a farka shi isa da kuma wani gagarumin farin jini da muke samu har a wurin yara yin da ya auje gidan biki ne me ina shi ne kamar da nan bayan aka sake haihuwa ne duk da waɗannan matsaloli malam Ado Ahmad kana da za ka sake shirya wani wasan kwaikwayo domin amfanin mutanen wannan ƙasa ta Najeriya musamman ma arewacin ƙasar nan wannan ya kamata ka san yi shi a bayan kai shi ka sha wahala to sannan za ka san darajarsa da abin da kai shi baka sha wahala ba za ka san darajarsa amma mutum ne ya taso yana yaro a mace abin masa gadon kuɗi bai san darajar nema ba amma idan ya tashi ya nema da kansa sai ya ba da nasu saboda haka mu wasa mun gani mun sha wahala ran mu ya ɓaci an zage mu an waye duk dai abin da ba mana ba amma muna nan ma yanzu a kawai mun tashi masoyin da mu yana shirin tsara shi da wasan gobe Allah ya so ya da taimakon Allah ba mun ga mu da fuska ka samu na ɗaya da ni da na mutum abin da mu tara a gaba shi ne wannan wasan da muke da domin ko sana'a kake sai ka sha wuya sun da kashe kai yanzu dai muna shan wuya amma muna da tun daɗin yin ban shirye-shiryen rediyo da talabijin da kuma na sinima da kasa-kasan bidiyo shiri ne da ya ƙunshi ma'aikata iri-iri misali a shirin bidiyo ya ƙunshi ma'aikata kamar masu ɗaukar hotuna aikin lantarki aikin kafinta maɗinka direbobi mata masu girki kai idan har za mu lissafa sai mu cika ku da labari domin sanin abubuwan da suka faru musamman matsaloli
da ma'aikata suke fuskanta lokacin da ake gabatar da wasan inda so da ƙauna. Sai muka tuntuɓi jagoran ɗaukar hoto Malam Bashir Mudi ya kasu. da kuke da muka samu jaru na yi aiki tukun ba da ba rana ko da ta ko tare da abokan aiki na da muke yi haka muke kusan kullum muna yin awa 10 zuwa 12 akan siyo biyu ko sun kafin yi su so da aka haga cikin wasan da na ino sa kuma kawai siyo kusan 40 ko 50 kai da sabon awoyin da muka bata muna yin su gaskiya ba ne na tana ba karami ba matsala ta farko kenan da muka fuskanta da kuma da muka shawo kanta tsayawa aiki tukuru na biyu shi ne su ɗan wasan yawancin su sun saba ne da wasa akan daɓe su je su yi wasa akan daɓe su wasan su ana tafi su waɗe ya kasance kuma za su yi wasa da na'ura ce za ta kaba su umarni da yadda za su juya hankalin su ana zuwa a ga fuskokinsu a cikin shirin amma hakan kan da ne sun saba kawai duk suka juya wani kallo na zai juya ya kalle su mu kuma nan muna kokari mu ga cewa mutane su fahimci cewa wata ce su mayya wane ne Abdulkadir wane ne Muhammad wani in ya gan shi a titi zai gane shi a ga su mayya can a cikin ita inda so da kauna to wannan abu ne matsala da muka fara ta farko ita ce shine yadda su muka fi shawo kan kokarin mu nuna wa su yan wasa cewa ga yadda ake yin wasa na shirin da sinima ba wai sani irin na dabe ba a wannan shi ma mun fuskanci kuma da yawa kan da yin wannan abubuwa na biyu shi ne yanayi wasan nan ba rana ɗaya ka yi shi ba ya ɗauke watanni ana yi misali idan muka ce mun tafi sin guda ɗaya yanzu kuma gobe ci gaban sa ban bi shi sai bayan wata uku za a ci gaba da sin din da yin dangantaka tsakaninsu da wancan to kuma yanayi zai canja nan mai wani damuna ne can kuma rani ne to ya za mu kasance yanayin don ya kasance ya yi daidai da yanayin jiya waɗazu a shirin misali a ce su maida daga gida za ta tafi fati mun da kin wannan sun din a wani wata sannan kuma za mu ɗauki su fati din a wani wata to wani irin kaya ta saka a yaɗan kwaɗin ta yake lokacin da za shiga wancan nan akwai agogo akwai sarƙa ya kuma wajen tafi ya kaure jikin ta yake saboda mai wani ta ci abinci a lokacin da ta koshi ta kare kewa don ka ce yanzu da gida mota zuwa can ta yi kiba to haka wannan dai da matsaloli da aka samu matsala ta biyu da muke shiga shi ne shi masu shirin suna buƙatar a musu wani abu wanda yan kamarar da muke amfani da su su isa aikacin wannan abubuwa saboda da zai iya sayan irin kyamarorin da suke amfani da su a kasar turai a yanzu domin aiwatar da irin abubuwan da suke misali kamar ce a lokacin da zai wata faɗa rikiya da muna da kamara sai mu shiga da har kyamara har cikin ruwan mu ga da ta faɗa cikin ruwan ba haka suka ɗauki rijiyar ta faɗa da yarinyar ta faɗa ciki ƙarar ruwan kawai muka yi amma da ya kasance muna irin kyamarorin masu irin da can kasashen turai masu na zamani za mu bi ta har ta kashe ruwa mu ga yadda take shan ruwa ta kashe ruwa don mu nuna jama'a amma saboda manufarsu ta bambanta ba su ci nasara kamar yadda shirin inda so da ƙauna ya cimma ba saboda haka muke cira masa hula babban abin sha'awa shine shirin inda so da ƙauna ya karɓu da dukkanin mutane masu sha'awar kallon wasan farko na bidiyo ƙididdiga ta nuna cewa cikin wata uku kacal da fitowar wasan inda so da ƙauna kashi na ɗaya mutane fiye da miliyan 1 ne suka kalle shi a gidajen sinimomi a arewacin ƙasar nan kuma an sayar da kasa-kasai dubbai. Daga ƙarshe muke kira ga masu hannu da shuni da gwamnati da ƙungiyoyi da kuma kamfanoni masu zaman kansu da cewa ya kamata su fito wansu da karkatarsu domin su sanya jari a cikin shiri irin wannan domin bunƙasa tattalin arzikin wannan ƙasa tamu da raya al'adunmu da kuma addininmu kuma muke cewa Allah ya taimaki shirin inda so da ƙauna ya taimaki malam Ado Ahmad Gidan Dabino ya taimaki harshen Hausa ya taimaki ƙasarmu Najeriya amin summa amin.